To barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To yan uwa, a yau bidiyon mu na yau za mu yi bayani a takaice akan Corelminer. To da farko, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa ta yanda da zarar mun ɗora bidiyo za ka samu labari. To Corelminer.com kamar yadda kuke gani, to website ne sabo da aka buɗe shi, wanda za mu amfana, kowa ya amfana insha Allah, kamar yadda muke amfana da sauran website da muke kawo muku insha Allah. To insha Allah wannan ma mun kawo muku shi don kowa ya amfana insha Allah. Kuma Corelminer dai akwai bayanai da dama a kansa, ga su nan kamar irin su how it works da dai sauransu. So Corelminer dai bayan ka buɗe account ba buƙatar sai ka sa kuɗi ko kuma ka yi wani referring ko kuma wani abu. Za ka iya yin referring ka nemo mutane ka samu kuɗi da shi, sannan kuma za ka iya sa kuɗin ma. Amma normal buɗewar farko ba sai ka sa kuɗi ba, sai dai in za ka yi upgrading ɗinsa. Da yake shi ma suna da package level ne abun. Amma idan buɗewar farko ka yi, akwai daily earning. A rana akwai adadin kuɗin da suke badawa. Sannan kuma idan ka yi referral shi ma akwai. In ka yi upgrading kuma abun ne zai ninka. Idan da suna baka 500 a rana, to za su iya baka kamar 1000 kenan a rana. Kaga an ninka in ka yi upgrading kenan. Sannan kuma in ka buɗe za su baka welcome bonus 2500. Idan ka nemo sauran kuma ya cika 4000, shi ne za ka cire shi. 4000 ne minimum withdraw. So yanzu bari mu je kai tsaye dai gurin da za mu yi rijista, domin ni ma a cikin wannan bidiyon sai yanzu zan yi rijista da kuke gani. So gashi nan za mu shiga wurin da wannan arrow ɗin ya nuna mana kai tsaye. So bayan mun shiga, kaga ya nuna mana fuska kamar haka. So kamar yadda kowa dai ya sani, gashi nan normal login ne da rijista. Gashi nan login kowa ya sani, idan kana da account shine za ka shiga login. Shi kuma rijista shine wanda in ba ka da account shine za ka shiga rijista kai tsaye. To yanzu ni tun da ba ni da account a cikin wannan website ɗin, zan shiga rijista. Dan abin da ya sa ma ban yi rijista ba saboda na fi so mabiyana su fara samun wannan bidiyon sai mu yi tare gabaki ɗaya. So ga kuma contact ɗinsu nan, za ka yi contacting ɗinsu idan da akwai abin da ba gane ba a bayanan da ka karanta da dai sauransu. Mun shiga rijista, yauwa. To bayan mun shiga rijista shine ya nuna mana wannan fuska. So a nan za mu yi rijista normal. Gashi nan full name, Gmail, password, retype password da dai sauransu. So bayan ka gama cike wannan form ɗin, so shine za ka shiga sign up. So idan ka shiga sign up, insha Allah account ya buɗu. To yanzu ni zan cike nawa amma ba a gaban ku ba, saboda kar wani ya ɗan mun kutse da kuma ɗauki password ɗina. Mun dai gane. To bayan ka gama shine za ka shiga wannan. To bayan ka shiga wannan shikenan, aiki ya ƙare, sai samun kuɗi. To Allah ya bamu sa'a baki ɗaya. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.